Dare na 20. A dare na 20, Shahrazad ta ce da sarkin, "Ya mai martaba, labari ya isa gare ni cewa yarinya ta biyu daga cikin 'yan mata uku bata gushe ba tana labarta wa Khalifa Haruna Rashid hikayarta. Ta ce, ba tare da bata lokaci ba, bayan suka fisgo ni daga kan shimfidar da nake zaune kai, suka maka ni da ƙasa. Sai mijin nawa ya yi umarni ga ɗaya daga cikinsu da ya danne kafaɗata da ƙarfi, sannan ya ce da mutum na biyu daga cikinsu ya danne ƙafafuna. Mutum na uku ya kusato dab da ni da zararren takobi a hannunsa, ya ce, ranka yi daɗe, in fille kanta ne? Mijin nawa ya ce da shi, ka sare ta da takobi, ka raba ta gida biyu, ka kwashe gangan jikinta ka jefa cikin kogi kifaye su cinye. Wannan shine sakamakon wanda ke ha'intar rantsuwa da alkawarin ma'aurata. Take bawan ya zaro takobi ya ce da ni, ki furta kalmar shahada, kuma idan kina da wata wasiya ko wata bukata da kike so a aiwatar miki bayan mutuwarki, ki faɗa, saboda wannan shine ƙarshen numfashinki a duniya. Sai na ce masa, ya kai wannan bawa mai kirki, kaɗan saurara min tukun, za na yi wasiya in furta kalmar shahada. Sai na ɗago da kaina na dubi irin halin da na tsinci kaina ciki. A zuciyata na tambayi kaina na ce, ya aka yi na tsinci kaina cikin ƙasƙanci haka, bayan ɗaukakar da nake da ita? Take hawaye suka kwararo daga idanuna, na yi kuka sosai. Shi kuwa mijin nawa, yayin da ya ga ina kuka, ƙara fusata ya yi, idanunsa suka yi jazur. Na dube shi na yi masa magiya, ina neman yafiyarsa. A zuciyata na ce, zan ƙasƙantar da kaina na yi daɗaɗɗen kalamai, mai yiwuwa ya sauya ra'ayi, ko ya amince ya ɗau baki ɗaya dukiyata da na mallaka domin ya ƙyale ni da raina. Amma bai ce min uffan ba. Hararata ya yi tare da yin tsaki, sannan take ya daka wa bawan da ke rike da takobi tsawa, ya ce da shi, me kake jira? Ka sare ta ka raba ta gida biyu, domin yanzu ba ta da wani amfani a gare ni. Yayin da bawan ya gabato domin aiwatar da umarnin ubangidansa, a nan na yi yaƙinin ajalina ya zo ƙarshe. Na cire tsammani daga rayuwa, na sallama lamarina ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina cikin haka, ban ankara ba, kwatsam sai ga tsohuwar ta shigo da hanzari, ta zube a gaban mijin nawa, ta kama kafafunsa tana sumbata tare da yin magiya. Ta ce masa, ya kai ɗana, don darajar tarbiyyar da na maka tun kana ƙarami, ka yi afuwa ga wannan mareniyar, sabida ba ta aikata laifin da zai sa a mata irin wannan sakayya ba. Kai matashi ne mai ƙarancin shekaru, ina jiye maka tsoron kada alhakinta ya bi ka ta maka mummunar addu'a, sabida addu'ar wanda aka zalunta ba ta faduwa ƙasa. Sannan ta fashe da kuka, tana magiya tana roƙonsa har zuwa lokacin da ya ɗan huce. Sannan ya ce da ita, zan yi mata afuwa, amma babu makawa sai na sanya tambari a jikinta wanda zai dawwama a tare da ita har tsawon rayuwarta. Take umarni ga kattan bayi suka tuɓe ni,
sannan ya ɗauko wata katuwar sanda ya faɗa kaina da duka. Bai gushe ba yana jibgata da sanda har sai da na suma, sannan ya tsagaita. Sannan bayan haka sai ya yi umarni ga bayin cewa idan dare ya yi su ɗauke ni da tsohuwar su jefa mu a gidana wanda nake ciki kafin ya aure ni. Take bayan suka cincime ni suka jefa ni cikin gidana. Tun daga wannan rana na kasance a gida na dukufa sosai wajen jinyar kaina don warkar da raunin da ke jikina sakamakon dukar da saurayin yamin da sanda. Sannan bayan wani lokaci mai tsawo na samu sauƙi, sai dai har bayan warkewata kafaɗuna suka zama da taɓo a jiki, tamkar an min duka da guduma. Kamar yadda ka gani ya amirul mu'minin, haka na ci gaba da jinyar kaina har tsawon watanni 4 na warke baki ɗaya. Bayan haka wata rana sai na tashi na nufi wannan gida da aka ci zarafina a ciki. Na tarar da shi a rushe. Na ga ƙofofi da hanyoyin da ke kewaye da gidan duk a rushe. Wurin ya zama bola, kuma bani da masaniya game da abin da ya faru a wannan wuri. Sai na juya na nufi gidan wannan 'yar uwar tawa wacce muke 'yan baffanni. Na tarar da waɗannan karnukan a tare da ita. Na labarta mata labari na duk abin da ya auku da ni. Sai ta ce da ni, ya 'yar uwata, ai babu wanda zai tsira daga musibu da bala'i na wannan zamani. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sanya miki mafita kika tsira da ranki. Sannan ita ma ta labarta mini labarinta da duk abubuwan da suka wakana tsakaninta da 'yan uwan nata biyu. Daga wannan lokaci da ni da wannan 'yar uwar tawa muka zamo ba ma sha'awar aure a rayuwarmu, ko da wasa ba ma furta kalmar aure a bakinmu. Sannan daga bisani wannan 'yar uwar tamu dillaliya ta yi ƙawance da mu. Muka keɓe kanmu mu uku tare a gida. A kowace rana dillaliya tana zuwa kasuwa ta yau mana sayayyar kayayyakin masarufi da muke bukata na yau da kullum. Haka muka ci gaba da kasancewa cikin wannan hali har zuwa lokacin da ɗan dako da samari matsiyata 3 masu ido ɗaiɗai suka shigo mana har cikin gida. Abubuwa da dama suka wakana tsakaninmu da su. Sannan daga bisani da kai da fadawanka kuka taho mana a siffar attajirai. Da safiyar yau da muka wayi gari aka taho da mu nan fadar. Ba mu ankara ba sai ga mu a gabanka. Wannan shine labarinmu ya amirul mu'minin. Khalifa Haruna Rashid ya yi mamaki matuƙa sosai da jin hikayar waɗannan 'yan mata. Sannan ya yi umarni a rubuta labarin a adana shi a ma'ajin fadarsa don ya zama tarihi ga al'ummar da za ta taho. Bayan haka, Khalifa ya ce da shugabar 'yan mata, shin kina da labarin ifiritiyar da ta sihirce 'yan uwan naki? Ta amsa masa da cewa, ya amirul mu'minina, ifiritiyar ta bani wani ɓangare na gashin kanta. Ta ce da ni, duk lokacin da na buƙaci ganinta in ƙona wannan gashi da ta bani, take za ta bayyana a gabana a duk inda nake, ko da kuwa a bayan dutsen Kaf take. Sai khalifan ya ce da ita, je ki kawo mini gashin. Ba tare da bata lokaci ba
ta je ta kawo masa. Khalifa ya karɓi gashin ya ƙona a garwashi kamar yadda ta faɗa masa. Jim kaɗan bayan hayaƙi ya turnike fadar, tiririn gashin ya game wurin baki ɗaya. Kwatsam sai ga bangon fadar ya fara motsawa. Suka ji wata tsawa da sautin ƙararrawa. Kwatsam sai ga aljanar ta bayyana a gabansu, kuma musulma ce ita. Sai ta ce, "Assalamu alaikum, ya khalifan musulmai." Khalifa ya amsa sallamarta, sannan ta ce masa, "Ka sani cewa wannan yarinya ta yi mini abin alkhairin da ba zan iya biyanta ba. Ta tsirar da ni daga halaka, ta kashe maƙiyina da ke neman halaka ni, kuma na bibiyi dukkan abubuwan da ya wakana, dukkan abubuwan da 'yan uwanta biyu suka mata na butulci. Sai na ga babu abin da ya kamace ni na yi a gare ta face in ɗaukar mata fansa. Shi ya sa na sihirce 'yan uwan nata na zamar da su baƙaƙen karnuka, kuma dama tun a farko kashe su na yi niyyar yi, amma sai na yi fargabar kada hakan ya sanya ta shiga mawuyacin yanayi a sakamakon rasa su da za ta yi, domin ba ta da wasu 'yan uwa face su. Ya amirul mu'minina, idan kana buƙatar a warware musu sihirin, zan warware domin karamci a gare ka, sabida ni musulma ce." Sai khalifan ya ce da ita, ki warware sihirin." Sannan sai mu shiga zancen yarinya ta biyu wacce aka yi wa duka a kafaɗa aka ji mata rauni. Za mu yi bincike game da lamarinta. Idan ya tabbata ita ce da gaskiya, zan ɗaukar mata fansa daga wanda ya zalunce ta. Sai ifritiyar ta ce da khalifa, "Ya amirul mu'minina, zan iya sanar da kai mutumin da ya aikata wannan ta'addanci." "Ya amirul mu'minina, zan iya sanar da kai mutumin da ya aikata wannan ta'addanci ga wannan yarinya, ya zalunce ta, ya karɓe dukiyarta. Wannan mutumi na daga cikin mafiya kusancin mutane a gare ka." Bayan haka sai ifritiyar ta ɗau ruwa a cikin ƙwarya, ta yi tofi ciki, ta yayyafa a fuskokin karnukan, ta ce, "Ku koma zuwa halittarku ta asali, ku koma zuwa halittarku ta farko. Ku koma zuwa halittarku ta farko ta bil'adama." Nan take suka sauya zuwa halittarsu ta asali. Bayan nan ifritiyar ta ce da khalifa, "Ya amirul mu'minina, shi kuwa mutumin da ya zalunci wannan yarinya ba kowa bane face ɗanka mai suna al'amin. Ya kasance yana jin labarinta da irin kyawun sura da Allah ya mata. Hakan ya sanya ya yi duk abin da zai iya yi domin ganin ya aure ta." Ifritiyar ta labarta wa khalifa dukkan abin da ya wakana tsakanin yarinyar da ɗan nasa al'amin. Khalifa ya yi mamaki matuƙa da jin wannan labari, sannan ya ce, "Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya kubutar 'yan matan nan biyu a hannuna." Sannan take ya ba da umarni aka taho da ɗan nasa al'amin, ya bayyana a gabansa. Sai ya tambaye shi haƙiƙanin abin da ya faru tsakaninsa da yarinyar da ya ci wa zarafi. Al'amin ya yi wa mahaifin nasa bayani dalla-dalla kamar yadda ita yarinyar ta labarta wa khalifa, ta labarta da kanta. Da khalifa ya ji zancen da ɗan nasa ya faɗa masa, take umarni aka taho da alƙalai tare da shaidu.
sannan ya sa aka taho da samari uku masu ido ɗaiɗai suka bayyana a fadarsa. Sai ya aurar da 'yan matan uku ga samarin nan uku masu ido ɗaiɗai, waɗanda dukkaninsu sarakuna ne a garuruwansu. Sannan ya sanya su suka zama daga cikin manyan mukarrabansa, ya ba su dukkan abin da suke bukata. Ya mallaka wa kowanne su gida a cikin garin Bagdada. Ita kuwa yarinyar da Al'amin ya ce wa zarafi, Khalifa ya mai da aurenta ga ɗan nasa Al'amin, ya ba su dukiya mai yawa, ya kuma yi umarni da a sake gine gidan nan da aka rushe, a ƙawata shi fiye da yadda yake a farko. Sannan shi kuma Khalifa ya auri Dillaliya, ya tare da ita a daren, da washe gari ya keɓe mata gidanta daban ita kaɗai, ya tanadar mata da kuyangi da za su ke mata hidima, ya sanya mata albashi duk wata. Bayan haka, wani lokaci daga cikin lokuta, da yammaci kafin faɗuwar rana, Khalifa Haruna Rashid ya yi umarni aka kirawo masa wazirinsa Jafaru. Da Jafaru ya taho sai Khalifa ya ce da shi, a wannan lokacin na maraice, ina so da ni da kai mu shiga cikin gari mu dubi halin da hakimai da sauran masu mukami ke ciki. Idan muka tarar da wani daga cikinsu da ake kuka da shi yana zaluntar al'umma, za mu soke shi daga mukaminsa. Jafaru ya ce wa Khalifa, ranka ya dade, yadda kake so haka za a yi. Yayin da Khalifa da fadawarsa biyu Jafaru da Masruru suka kutsa cikin garin Bagdada, suka rarratsa ta cikin kasuwanni domin duba halin da al'umma ke ciki, sai hanya ta biyo da su ta cikin wani lungu. A nan suka gamu da wani tsoho ɗauke da kwando a kansa. A cikin kwandon da ke kansa akwai komarsa ta kamun kifi. A hannunsa kuma akwai wata 'yar sanda da yake tokara da ita. Yana tafiyarsa a hankali cikin nutsuwa, yana raira waɗannan baitoci, yana raira waɗannan waƙoƙi kamar haka. Shi fakiri rayuwarsa da makomarsa duk sun munana matuƙa sosai. Da rani yakan kasa samun abinci, da sanyi ya yi fama da garwashi, da dare karnuka su rika binsa. Duk mai wadata korarsa yake. Idan ya kai kukansa ga wani, ya bayyana uzurinsa ba a saurara. Yau duk wani fakiri abin izgili ne, don haka ku kai fakiri kabari. Da Khalifa ya ji waƙoƙin da tsohon ya raira, sai ya waiwayo ya dubi Jafaru ya ce da shi, ka dubi wannan miskinin mutumin, ka yi la'akari da waƙoƙin da yake rairawa, za ka fahimci cewa mabukaci ne shi. Ya nemi abin da zai ci a yau bai samu ba. Sannan sai Khalifan ya gabato dab da tsohon ya ce da shi, ya kai dattijo, menene sana'arka? Dattijo ya amsa da cewa, ranka ya dade, masunci ne ni, ina da iyali. Yau tun da rana na fito daga gida zuwa kogi. Amma har izuwa wannan lokacin, Allah bai nufe ni da wani abu na arziki da zan ci ni da iyalina ba. Yanzu na shiga halin kunci, har ma na tsani kaina.
ina burin mutuwa ta zo ta ɗauke ni. Ina burin mutuwa ta zo ta ɗauke ni in huta da wahalar duniya. Khalifa ya yi mamaki matuka da jin kalaman tsohon, sai ya ce masa, shin ka amince ka koma tare da mu zuwa kogi ka sake jefa komarka cikin kogin? Duk abin da ka kamo zan saye shi a kan dinari 100. Tsoho ya yi farin ciki sosai a ransa da jin wannan zance na Khalifa, sannan sai ya amsa masa da cewa, na amince ranka ya daɗe. Daga nan sai suka kama hanya suka nufi bakin kogi tare da dattijo mai kamun kifi. Isar su ke da wuya, dattijo ya jefa komarsa cikin kogi, ya saurara na ɗan wani lokaci, sannan daga bisani ya janyo komar ya matse ta. Da buɗewarsa ya tarar da wata katuwar akwati mai nauyin gaske, an kulle da kwaɗo. Da Khalifa ya ga wannan akwati, ya yi maza ya gabato, ya sa hannu ya girgiza akwatin, sai ya ji ta yi nauyi sosai. Sannan ya ɗau dinari 100 ya ba wa dattijo. Dattijon ya karɓa ya yi tafiyarsa. Bayan haka sai Jafaru da Masururu suka cincimi akwati suka nufi fadar Khalifa. Shi kuwa Khalifa na biye da su a baya. Da isarsu suka kunna fitila. Jafaru da Masururu suka ɓalle akwatin. Buɗe shi ke da wuya, kwatsam suka tarar da taburmar kaba da aka ɗinke da jan zare. Suka warware zaren, suka buɗe taburmar, suka tarar da wata darduma ciki, suka yaye ta. Sannan a ƙarƙashin dardumar akwai wani zani, shi ma suka warware shi. Kwatsam sai ga wata budurwa ta bayyana a cikin zanin. Jikinta na haske, sai dai amma babu rai a jikinta. Raunuka ne suka mamaye jikinta ta ko'ina. Hawaye suka kwararo daga idanun Khalifa yayin da ya ga budurwar cikin wannan hali. Cikin fushi ya waiwayo ya dubi Jafaru ya ce da shi, ya kai karen wazirai, shin za a yi kisa a zamanina kuma a ƙarƙashin mulkina, sannan a jefa gawar cikin kogi, kuma alhakin kisan ya rataya a wuyata? Wallahi babu makawa sai na ɗaukar wa wannan budurwar fansa daga wanda ya kashe ta. Khalifa ya ci gaba da faɗa wa Jafaru, na rantse da darajar nasabata da Khalifan Banu Abbas, idan baka taho mini da wanda ya kashe wannan budurwar ba, zan rataye ka a ƙofar fada ta da kai da 'ya'yan baffanninka guda 40. Khalifa ya nuna fushinsa sosai. Sai Jafaru ya ce masa, ranka ya daɗe, ka saurara min zuwa kwanaki 3. Khalifa ya ce, ka je na baka kwanaki 3 kacal. Jafaru ya fice daga fadar Khalifa cikin yanayi na damuwa. Ya nufi cikin garin Bagdada ya rika yawo. A zuciyarsa ya ce, yanzu ya za a yi in samu makashin wannan budurwa, har ma in taho da shi gun Khalifa. Idan na kawo masa wani daban wanda ba shi ya aikata wannan kisa ba, alhaki zai rataya a wuyata. Yaya za na yi yanzu? A nan asubahiyar Shahrazad ta katse, ta dakata da labartawa sarki Shahriyar hikayoyi.